bidiyo na ke yi wa ko. To ni ai to ba ka gani. Enough ne ai. Kan mu ba ne ya kamata. Bidiyo ne zuwa ke. Alquran ba irin ni ba. Kai kuma na lamarin ka haka. Wallahi ni bana ganin kaina wallahi. Internationally, spend everybody career, money necessary, Ai Quran na mama da. Bari kuwa ne bari. Ka gama sai ka mita. Back to back. Wata sai dai Kana mana muna. Ai kan muna. your body na Oyo. Wallahi dole kuma na. Ai kan muna. your body na Oyo. Wallahi dole kuma na. To. Ya. Gashi. Ba. Baban da za ta yi dai. Yana yi? Eh. Wa zai zo ya ɗauka? Kai. Wani zai ce ba ta da rai ko? Yawana. Ɗauko ta bagar ta gudu ba. Nama kenan. Gashi. Kai. Me kunama kenan? Wa zai ɗauka? Da ranta fa? Cima. Kun ganta? Yayi. Kai ta longo sai na haka da ta harbi mutum. Kaga ba gindin. Ka tana longo so. Yanzu ne kam da ta harbi. Cizo ne. Ka shigo mana.
yana ta bani shege manaja ya ce in ba da abin da bai taba mata kasa ba mata kasa ba 442 namu yana ta gaba kai yana ta gaba kai hantsal batsal badazal hantsal batsal badazal hantsal batsal badazal in ba